Barkanku da zuwa wannan video. Yanzu ina son nuna muku yadda za ku siya OMD Coin ko in ce OMD token a Metamask ne. So kun ga kamar nan muna coin market cap, wannan price chart ɗinmu ne na coin market cap. In kun zo ƙasa ga kamar smart address na wannan mun copy daga can shi coin market cap ɗin. So sai ku zo website ɗinku na Metamask. Amma first of all za ku fara importing token a Metamask saboda sai mun importing network ɗin. Sai ku zo ku pasting a contract address ɗin da muka yi copying a can coin market cap, sai ku zo da shi wannan ku pasting a nan wajen nan. Kuna pasting contract address ɗin to zai yi auto refill a nan token da symbol. So sai ku yi importing automatically. So bayan kun yi importing automatically sai ku iya samun very easy access to buy and sell kamar yadda kuke gani a haka. Kun gani yanzu OMD ya riga ya nuno akan interface ɗinmu. So yanzu za mu iya yin siya ko da siyarwa OMD ɗin very easy way. So that's it for the video.